ashe da rai nake son ki jaruma ba da zuciyata ba, komai ruwa da iska akan ke ba za na daina kewa ba, idan na samu zarar samun ke ba za na tanka kowa ba, ni ban ga mai harara ba bare na waiwaya. Inda ya kanki ne za na jura wahalar zuwa garin nisa, da an taɓa ki a jira ni don kwatila sai na zo na ɗaufansa, jimirin jiran ki na idan ki zo na kalle kikin biyar Hausa, siri na rayuwa ta ke ce. Wa alaikum salam. Ranka ne barka da warhaka, wani lafiya. Lafiya lau alhamdulillah. Masha Allah. To yalla bai sakamakon ziyarar balata da muka kawo maka ta wannan group naka mai albarka, special group naka da muka yi domin masoyanka na duniya baki da na ko ina da ina. So group ne muka da shi domin masoyanka na duniya gaba daya. Me za ka iya cewa game da wannan group? To abin da zan iya cewa har kullum shine da farko dai duka wanda ya samu halarta cikin wannan group ina mishi fatan alheri. Sannan kuma abu ne na farin ciki a gare ni, na ji daɗi sosai duba da yanda koyaushe irin wayannan group su suke kama ba na iya. Gaskiya babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka mu da kuka tunanin ku taya aikin na gode sosai. Sannan kuma Allah ya ba mu ikon zama lafiya da dukkan sannan labai akwai wani dan comedy duka da muke yi muna wayar da su waye ha musu barka ya mu'amalar shi take mutane saboda mutane masu dan maganganu haka wani ya ce kaza wani saboda yana tarin girman kai ko wani abu domin kuma mun san kai mutum ne na mutane kowa naka ba ka ware ba duk wanda ya zo naka ba bako ba dan gari kowa naka ba. Gaskiya ne alhamdulillah ni ban ga kuskure ba domin har kullum kowa yana da sallar da zai yi nasara a cikin rayuwarsa. Idan dai har wannan kwamitin da kuke motsawa wata rana za ka ga ya zama sallan zama wani abu sai ka ga an san fuskar mutum da ba sani to kaga ba abu ne wanda zan ce Allah ya ce maka. So alhamdulillah me ga bai sunana Asira mai zamani kamar daga sani. So gaskiya mutane da dama suna nuna farin ciki sosai a kan wannan kuma da naka da muke ta yi, sannan kuma muna so ku nuna duniya cewar waye auzi waye mai zamani musamman a wannan tafiya ta masu yanka da muka ɗauko ina da ba mu nasara. Gaskiya auzi ko zuma ga dan bare an saba zai sunan sa mashiya sannan da sunan zamani ko da ban bude baki na ce komai a kan su ba da yadda muka saka riguna ya kasancewa sun ji kuce ne sannan kasancewa suna tare da ni idan dai har kana neman sayin labari a kai na tuni ba za ka isa da shi ko wannan mutane sai sanin da za su zo su tambaye ni kafin su karara. Akwai mutane da dama wayanda za ka ci suna dorar da abin da ba su sani wani bai taba ganin ka ba amma za ka je na fara da fara amma ka ga Saddam ya sani Hausa ya sani gwargwadon ni ko da su iya fara a cikin gurin na san gaskiya ne shi. Ya labai sannan muna son ka ɗan yi magana akan game da inda za su rinka kallon comedy a can su mutanen auzuma to sannan kuma shi wannan comedy da suke gabatarwa channel din da ake sakawa shi channel din auzun waka idan dai ka shiga insha Allah da ka ga comedy koki da sauran abubuwan ma da baka tsammanin za ka gani insha Allah a cikin wannan channel. So alhamdulillah muna so mu sanar da mutane wani abin da ba su sani ba ko in ce ma sun sani game da riga da muka ko ganin tare da mu da mai gidanmu da ni auzi da Isra mai zamani muke sa a cikin mai bukatar riga zai iya samu dan bare ko ni Saddam mai zamani a lambar waya kamar haka 08109 885476 ko kuma 081 48 63 0237.